Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na zo muku ne da hanya mafi sauki wurin ganewa shin mace tana da ciki ko ba ta da ciki. Mata aure ce ake so a sani shin tana da ciki ko ba ta da ciki, ko budurwa ce da ba ta yi aure ba ake so a sani shin tana da ciki ko ba ta da ciki. A wannan hanya, bayan ka fitar da taurarinka na ramli tun daga gidan 1 zuwa gidan 16 ta hanyar amfani da ƙasa ko kuma ta hanyar amfani da application na ramli, ana so ne ka kirga adadin ɗige-ɗigen da suka zo tun daga gidan 1 har zuwa gidan 6. A wannan ƙasa mun samu ɗige-ɗige daga gidan 1 zuwa gidan 6 guda 39. A hanya ta farko a nan shine a cikin 39 nan za ka cire 9. In ka cire 9 in ka samu adadi, wato adadi wanda yake mara, wannan mace ba ta da ciki. Adadi wanda suke mara su ne kamar adadin 1 ko 3 ko 5 ko 7 ko 9. Amma in ka samu adadi wanda yake adadi aure shine kamar adadi 2 ko 4 ko 6 ko 8, to wannan mace tana ɗauke da juna biyu. A hanya na biyu kuma shine har ila yau ana kirga ɗige-ɗigen da suka zo a cikin ƙasar tun daga gidan 1 har zuwa gidan 6. A wannan ƙasa muna da ɗige-ɗige guda 39. To a cikin wannan hanya ana cire bibbiyu sai a ga adadin nawa ne ya rage. In adadin 2 ne ya rage, to wannan mace tana ɗauke da juna biyu. In kuma 1 ne ya rage, to wannan mace ba ta ɗauke da juna biyu. In ba kai following ina ba, kai kokari kai following. Sannan muna da YouTube channel Anwarul Ramli 7 ko kuma The Lights of Geomancy. Za ka iya bibiyan mu ta wannan channel ɗin domin samun karatuttuka masu ilimantarwa a wannan fanni na ramli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala